Yawwa, kin san abin da nake so da ke? Ki rantse min da Allah ba matsala. Kin ga ko shekara ban yi daga fitowa daga gidan yari ba kuma na sha wahala. Dan Allah inda akwai matsala ki faɗa min wallahi na haƙura. Ba matsala. Kin tabbatar dai ba matsala ko? Zai da ba na son duk abin da zai bani matsala a rayuwata. To yanzu bari na ji na kawo maka abinci. Ok, har da abinci? Mana. Wanda. Bari in kira abokina ya zo mu ci ganima tare. Riba biyu kenan yawanci. Ga ruwa ga mai ruwa, ga abinci ga mai abinci. Bismillahirrahmanirrahim. Kai ruwan nan anya ma babu wani abu a cikin ruwan nan kuwa. Kai, da kake yi anan? Kama lokaci. Ina yake ne? Kaga, ya za ka shigo mutane gida ba sallama ba kwankwasowa ka shigo mutane direct. Ina matar gidan take? Almajiri ne kai kowa. Kirata. Continue. Ina matar gidan? Malam ka dame ni dan Allah, in wani abu kake so ni ka tambaye ni mana na baka ka san inda dare ya mutu. Ya za ka same ni ina sararawa ka zo ka same ni haka. Wai wannan? Wannan bai san matsayina ba ne. To ni ne mai gidan. Kai ne mai gidan. Dan Allah ki sallame shi san inda dare ya masa. Miji ne. Mai gida? Kai ne ka zo yi? Eh? Nine. Ina wuni? Me ka zo yi na tambaye ka kawai? Kana ji? Eh. Dama mun haɗu da ita ne jiya a wajen Asham. Shine muka yi magana akan duk sanda zan je Kiyamullaili na biyo mata mu tafi. To shine da na zo lokaci ya ƙure, ina so yanzu dan yi lafula kafin lokacin. Lafula? To ka yi lafular kafin fito sai ka ɗora da farilla. Kaji? Ina fitowa da. Amma bai kamata ki min haka ba. Kin san kina da miji zaki kawo ni cikin gidanki? Kina da miji mata aure ce ke? Fi sabilillahi? Kai, lafulan nan ba za ta yi ba. Domin in dai na ce zan yi lafila a gidan nan, sai dai na yi a lahira. Hawaya ta ta ma na faɗi. Hawaya ta ta.